Kuda ba tuma na. Kai cikin ka daina taba kasa ka gani haka haka ce da ana gani ko haka za ku tayi sai kun yi guda dubu uku da dubu dubu ne da kuma da kai saboda coded ne ba saboda ko bane coded kai dan ci uwar ka ba za ka in kai da ka sauka ko za ka kara And now, what did I tell them? I'll work.